documento mata amfana din shirin juri ne bankati juri da za ta domin su amfana da wannan kudi da wannan dabaru da hikimomi da banki na kawo da mun kan kasancen jiha karuwa da kasa baki da wannan da kokari da kowace tare da shi na farko da tukunan arziki da kuma kunta ta wanda ke cewa economy recovery and growth strategy ba zai yi ba sai mun fada a cikin gaba ke da ba zai yi ba da wasu da hali ko ta kai ta dauka ko kuma su yi wannan